Fatima ni na sallama maiki, Fatima ni na sallama maiki, na sallama maiki, wallahi ni na sallama maiki. Ya Allah gani duke ina neman nasara gare ka, wata waka ce na ɗauko cikin yardar ka in burge naka, ma'ana in burge bawanka Abdullahi da shi ya sanka. Ya rabu ka kare taimaka min in ke ta dukan hijabanka. Allah karo salati ka kare ta tashi kana munaka, ma'ana ta sayyidul anbiya ya habibin nan gare ka. Shi kai ya kira zuwa gunka Allah har kuka kulla harka. Ya rabu ka tausaya min ka kai ni Madina in daina yin raki. Wucewa dole in ja birki in kai gaisuwar mu, kun sayyidina rasulallahi abin san zuciyar mu. Ya annabi dan imaman gida su 12 sa'a ba mu, kaunar ka tana na Fatima matar Imam Aliyu Laubai. Assalamu alaikum.